لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. malam an taɓa baka sirrin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi al'adim ka aikata sirrin nan kayi asara. Duk wanda ya wuce wannan sirrin bai aikata ba wallahi ko yayi asara. Ko ka sauga wannan sirrin ka wuce baka saurara ba malam ka tafka mummunan asara a cikin rayuwarka. Sirrin sunan manzon Allah, sirrin kalimatu shahada, sirrin kalmatu shahada, sirrin musulunci. Wannan sirrin fa shine musulunci, wannan sunan shine musulunci. In ba wannan sunan musuluncin naka ma ba a so, ba a so. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine musulunci. Na rantse da girman Allah, ina wanda ya sa bukata a gaba ta kibiya, kowace irin bukata ta duniya, to ka zo ka aikata sirrin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana samun fararen kaya, kai wanka cikin dare, ka zo ka zauna, ana aikata wannan sirri na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yayin da wuri yayi duhu, sawu ya dauke, 12,000, kai kwana 12 ka gani. Kowace irin bukata ce a duniya, mace kake so aka kiya baka aurenta, kujerar siyasa kake nema aka hana ka samu, kujerar gidanku ta mulkin gidanku kake nema aka hana ka samu, yaron shago kake so a dauke ka a aiki aka ki, makarantanka ne takaddunka suka fitowa, ko kuma mijinki ne yake so ki mallake shi ku zauna lafiya, wallahi alazim da duk niyyar da kaga dama ka aikata wannan sirri, wallahi alazim sai bukatar ka ta biya. Muddin kullum za ka yi 12,000 cikin dare yayin da sawu ya ɗauke, da turaren duniya, in duniya ka gina, in kuma kawai da wata bukata ne ka nemi turaren dattijo a sauna kan farin buzu da fararen kaya, wallahi da abin sai bukatar ka ta biya. Ai sharing wa ƴan uwa masoya annabi na duk duniya su amfana.